kafada ku da dabi'ar ku ku banna abun ku ku ba na sarran ku ku manta da dinda babu diran shi ya hadimin rasulullah sallallahu rasulullah gaba kai nake kai dawa gaba kai nake kai dawa ban sani ka bani basira yau ya bu nake shirin dinawa gaba kai nake kai dawa ban yi ku gaida ma aiki mai kautar baiwa da iyawa gaba kai nake kai dawa wayar kamar uban Kakawa, Tikan Kawawa, Kaba, Kainaki, Kaida, Yangina, Irena, Zaidu, Dadi, Alumayaraki, Wada, Tabatarwa, Kaba, Kainaki, Kaida, Anawa, Asalama, Alai, Kamai, Kakawa, Tiki, Uwan, Kawawa, Kaba, Kainaki, Kaida, Samara, Kaida, Yamba, Samari, I'm a Kazakh.